da na subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkamu da haka, sanin karkanci da kocin samun shirin. Ƙungiyar Kare al'adu a jihar Kano ta gargada Aminu Ado Bayero da Gaggauta Barin Kano. Tun bayan da aka naɗa sabon sarki a jihar Kano ne, rigima ta barke tsakanin gwamnatin jihar Kano da tsohon sarki Aminu Ado Bayero, inda ya da cikin Kano tare da rakiyar jami'an tsaro tun daga Abuja don ganin ya koma kan kujerarsa. Hakan ya sa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin da a gaggauta kamo Aminu Ado, bisa ganin zai iya haifar da tarzoma a jihar, amma kwamishinan 'yan sanda na jihar ya ki bin umarnin gwamna. Amma sai aka waye gari wasu yankuna a jihar sun fara zanga-zanga tare da kowane tayya a kan titi don ganin an mayar musu da tsohon sarkin yankin. Wannan al'amarin ya sa ƙungiya da dama suka yi kira da gaggauta samar da zaman lafiya a jihar don gudun abin da kan iya zuwa ya dawo. In ba kumanta ba, a shekarar 2020 ne Ganduje ya sauke Sunusi Lamido daga kan kujerarsa da cikin kwanciyar hankali ya karɓi umarnin gwamna hannu biyu ya bar Kano ba tare da ya jayayya da gwamna ba. Amma sai gashi Aminu na jayayya da umarnin gwamna a yau. Hakan yasa ƙungiyar Kare al'adu a jihar Kano suka fitar da wata sanarwa cikin wata takarda da suka ba Aminu Ado umarnin da ya gaggauta barin Kano, in kuma ba haka ba duk abin da ya faru shi yake da alhakin hakan, kamar yadda aka wallafa. Arewa suka wallafa da dumi-duminta. Wata ƙungiyar mai rajin kare al'adun jihar Kano ta ba tsohon sarki Aminu Ado tsawon awanni 48 ya bar jihar Kano ko kuma su ɗauki matakin shari'a a kansa. A wata sanarwa da ƙungiyar ta sake ga manema labarai a ranar 26 ga watan 5 shekarar 2024, shugaban ƙungiyar Comrade AJ Shitu ya ce zaman Aminu Ado a Kano a halin yanzu barazana ne ga ɗorewar zaman lafiya a Kano. Saboda haka muna gargaɗinsa da ya bar jihar ko kuma duk wani abin da ya faru mara kyau a wannan lokaci a ɗora alhakin abuwar hakan a kansa. Shitu ya kara da cewa a baya da doka ta kawo Aminu Ado a shekarar 2019 mutane sun karɓe shi a matsayin sarkinsu. Haka zalika tunda yanzu doka ta tuɓe shi ya kamata ya haƙura ya ƙara gaba. Ƙungiyar ta yi kirarin maka shi Aminu Ado a kotu idan har ya gaza bin umarnin ƙungiyar. To Allah ya kyauta, ya kawo ƙasar mu Najeriya zaman lafiya. Da na subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.